Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa kamar yadda nace zan maimaita wato wannan darasi na whiteboard animation. To na riga na bada link a cikin wannan group wanda duk wanda ya gani sai ya danna download. Za ya kai shi a Play Store kamar haka. To sai ya ainihin installing. To mu mun riga mun yi installing ɗinta tuntuni. Saboda haka za mu dawo don mu shiga kan darasin kai tsaye. Yanzu ga yadda darasin yake gudana. Idan kai installing ɗinta za ka kasance kamar haka. Kun ganta ga ta nan ko? Kun ga benign wanda muna motsa. To yanzu za mu shiga cikinta don mu nuna dalla-dalla ɗaya by ɗaya yadda darasin zai kasance. Za mu shiga. Yayin da ka buɗe ta bayan ta gama installing za ta yi maka tambayoyi, ka ba ta dama ta yi maka, za ta buɗe ke kamar haka. To abun farko wannan tsohon darasi ne kada ka kula da shi wanda muka riga mun kai ne. To kai tsaye kai za ka danna irin inda aka nuna plus ɗin nan. Kana dannawa za ta baka abubuwa kamar haka. Nan sai ka sa sunan abin da kake so ka yi a nan. To kun ganin muna iya kawai in sa A, B, C. Bari mu bashi haka nan matsayin gwaji saboda kan mu bata lokaci. Nan kuma sai ka wato zaɓi size inda kake so ka yi amfani. Me kake so ka yi? Bidiyon kake kana so ya kama da na YouTube ko kuma kana son ya ma na Instagram. Kuma ko a na YouTube ɗin kun ga akwai 1080 pixel, akwai 720 pixel. Instagram kuma ga nan 16:9. To sai ka zaɓi irin resolution inda kake so ka amfani da shi. Mu za mu zaɓi YouTube. To sai ka danna nan wurin inda aka do create movie sai ka danna. Idan ka danna zai baka wannan hidin. In kuka kula wannan shine bango. A nan ne in muka yi rubutu zai hito. To wannan bango kuma ana canza kalolinsa. Bari in baku misali in kana son ka canza kala. Nan background kun gani ko? To wannan iya kalolin da mutum zai iya amfani da su ne don ya canza. To bari mu dan zabi wannan. Za ka ga bayan mu yanzu zai canzawa, wannan allon namu zai canza. Kun ga canza ko? Bari in koma shiga, in kuma canza shi zuwa wani kala. Ga wani nan. Kun ga ya canza ko? To bari mu bar wannan mu yi amfani da shi. To bayan ka canza wannan, abu na gaba sai kai magana akan rubutu da kake so ka yi. To anan ne sai ka danna ga wuri nan. Kai hakuri ya kamata in yi magana akai. Nan da aka rubuta text, anan ne zaka wato ainihin danna. Kana tabawa sai ya baka wannan. To nan su ce nan ne zaka sanya rubutun da kake so ka sa na sakon da kake so ka isuwa. Kaga sai ka yi rubutun da kake so ka yi. Yanzu idan muna so mu rubutu ina sa kawai assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da yamma. Bari in bar shi haka kada in bata lokaci sosai. Kana gaba rubutunka haka sai ka zo ne inda aka rubuta insert sai ka danna. To kun ga yana yanzu rubutunmu ya kasance haka. To kana da hurumin ka ja shi. Idan ka taba inda rubutun yake nan kana iya ja ne ka kun gani sai ka kai shi inda kake so ka kai shi. To kun ga za mu kai shi nan sama. Mun kai shi nan sama. To anan ne wasu abba su gane ba a darasin farko. Bayan kai wannan rubutun akwai hanyoyi da za ka yi amfani da su wanda za ka ainihin rage ma wannan bidiyon sauri. Ga wuri nan inda aka rubuta duration din nan. Kun ga nan? In kuka kula nan cikin sakan 2 aka nuna cewa wannan bidiyon zai ƙara cikin sakan 2. To anan ne za ka ƙara masa sauri. Amma kafin mu ƙara mai sauri ya kamata mu danna play don ku ga yaya abin yake. Ko da ke kafin mu danna play ayi hakuri bayan ka rubuta ka ja shi ka kai shi sama. Akwai buƙatar watakila kana son girman wannan rubutun haka. To kun ga nan kun ga inda ka rubuta size ga yanan. To anan ne kun ga zaka iya ja sai ka ja shi inda kake so. Yanzu zamu dan ja shi wallahi gani kun gani. Allah sama kun gani. Kun gani ko? Kun gani. Saboda haka na nuna wannan ne saboda akwai wanda ya rubutu da yawa yana son ya rubutun amma rubutun ya cika wuri, ya cika allon. Kaga kana son ka rage shi dan ka aza shi inda kake bukata. Waɗannan abubuwan kuma su za su taimaka ga sunan da wannan da wannan da wannan za su taimaka ne wurin ka canza rubutun salonsa ka ja shi gehe ko a tsakiya ko wani makamancin haka. Kamar anan kun gani kun ga ya canza, kun ga haka ya canza, kun ga shi ma haka ya canza. To shikenan. To yanzu sai mu ce a magana akan abu na gaba, kalar rubutu. Shi wannan rubutu in kun kula baki ne to nan ana iya canza kalati. In ka shigo nan kaga nan zaka iya canza kalati. Mu zaɓi haka. Kun ga ya canza ko? To amma za mu bai da shi bakinsa saboda zai fi dacewa. Ai haƙuri. Za mu ɗan
yawwa to za mu zaɓi baki to akalla dai mun nuna kun ga yadda ake ta canza kalar yadda kake bukata. To shikenan sai wato ainihin abu na gaba wanda za mu tafi a kai ne yanzu shine wato sai mu danna plane da nan sama. In ka danna plane da nan sama sai ka ga yaya saurin wannan rubutun yake. Bari mu danna ku gani. Kun ga ya sauri da yawa ko? Kamar cikin sakan biyu ko? To in kana son ka rage mai sauri sai ka koma taɓa rubutun nan. To sai ka tona wurin duration kun gani ko nan? Sai ka ƙara shi. Yanzu bari mu kai shi ko zuwa 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. To ku za ku gani zai rage sauri yanzu. Kun ga ya rage sauri ko? Kun ga bambancin ɗazu da yanzu ko? Kun gani ko? Idan na koma rage shi bari mu kuma danna nan yawwa. Idan na rage shi ya dawo ɗinsa 2 ɗinsa ku tsafa ga yadda zai rage. Kun ga ya mugun sauri kun gani? To nan ne wasu suke samun matsala. Ina ganin wannan yanzu kan mun walwala wannan matsala ko? To shikenan. Za mu mai da shi da rashin saurinsa ma'ana mu ɗan ƙara mai slow ko ya koma 8 ɗinsa. To kun ga zai koma zai ɗan dinga yawwa. To bari mu tsaya nan. To sai abu na gaba shine hannu. Ya zaka canza hannu? In kuka kula wannan hannun ku kalla ku ga irin wannan kalar hannun. Kun gansa ko? Kun ga birin da yake rike da shi kamar ko in ce maka baka ce ko? To ana iya canza ta sai ka zo nan wurin hannu ga wuri nan. To nan sai ka zaɓi hannuwan da kake bukata. In kun kula ga wanda a sama kun gan shi nan inda jan gaiki. To yanzu muna iya canzawa mu sami wannan hannun da mun danna ga alamar play. Kula kullum in zaka danna play kaga bidiyon abin nan inda kai word animation inda kai yayi kyau to anan ne zaka danna dan ka gani idan yayi kyau sai ka danna. Kun gani ko? Yawwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun gani ko? Barkan ku da yamma yawwa. To idan muka yi haka wannan kenan yanzu kun ga mun canza background kun gani mun canza wato ainihin salon rubutu da inda ake da inda rubutun yake da abin da yake tare da shi don mun canza kun gani. To yanzu menene ba mu canza ba? Sai mu nuna kawai nan abin da ya shahi music. A nan ne wasu suke suna son a dan sanya music da wani music ke dan yi. To kun ga anan kana dama ka yi recording anan. In ka danna nan recording za ka yi. In ka danna nan kuma sai ka zaɓi in kana da wani music a cikin wayarka. Kai hakuri kira ya shigo muna cikin ainihin darasi. Bari in sanya wayan nan kada abin nan shi sa matsala kai hakuri muna cikin darasi ya shigo. To wannan kenan. Saboda haka yanzu da zaran kana son ka ɗauko wato music to anan ne zaka wato abin danna. Yanzu kun ga anan ba mu da music kai tsaye gaskiya dan ba mutumin sauraron music nake ba sai dai kawai background din sauti wanda kuke ji ina sanya ga bidiyo. To bar mu gani ina da wani audio anan. To gaskiya gashi kuma alama banda wani audio. To a takaice dai sai kai kokari ka sanya music ɗinka ya zanto ya haɗo cikin wata folder wadda kake da ita. Da ka shigo nan zaka ɗoka dan kamar yadda ce muku bari mu gani to ko ina da wani abu da zan iya sanyawa. To bari gani ko a WhatsApp ina da wani abu na karatu. To a takaice dai aka yi an bata lokaci bari mu dawo kai tsaye. Bari mu dawo baya don mu ci gaba da bidiyo kamar haka. A nan ne zaka abin ga idan ka ɗauko music inda kake bukata ka sa to sai ka danna wannan alamat shikenan. To sai abu na gaba shine ƙarin wani shafi. Kila ka cika wannan shafin gaba daya daga nan da nan har nan duk ko ina ya cika. To ina zaka danna don ka ƙara wani shafi sai ka danna wannan alamat. Kun ganta nan ku? Kun ganta ta plus. Yawwa. To amma kayan mu tafi wani za a tambaya ya ake sanya foto ko sticker da sauransu. To ba inda zaka dawo sai ka danna wurin sticker nan ne zaka sanya foto da sauransu. Abin nan foto wani SVG da sauran abubuwa da yawa dai za mu danna ku gani. Kun ga nan ku? To yanzu add SVG animation. To anan ne kun ga wanda suke cikin wannan drawing people school building sai ka zabi abin da kake so. In muna son people za mu danna nan lokacin da muke bayani mu muke so mu sa. Kun ga na dauki wannan in dauke shi in sa inda naka so bari in karabo shi ko nan sama. Kun gani ko in na so in danna yayi sai in dura kun ga nan sai in danna yayi min. To a kula ko shi kana iya sanya shi ka kara mai sauri in ka danna nan wurin duration din nan sai zanto lokacin da hannu ya tushe na drawing
to sai zan yi drawing din sannu a hankali. Kila ana fata ana biye da ni yawwa. Ko da kun ga delay da fuse, wannan za ku gane ke su, ku dan gwada za ku gane su. Delay abin da yake nufi lokacin da zai fara drawing kuna son shi yi delaying ko kuma yayi sauri, ma'ana idan ya ƙara wani rubutu kuma ya ƙara assalamu alaikum wa rahmatullah barkanku da yamma, kuna son da ya ƙara kai tsaye shi fara wannan, ko kuma a'a shi dan yi delaying. To dan delaying inda za shi shine in ka ga dama sai ka sanya wannan delaying, in baka so sai ka bar shi zero. Fuse ma shi ma idan ya kammala kamin ya ɗora wani, shi ma kana son shi ma shi tsaya ne, ko kuma kana son a'a shi ma shi sauri shi fara wani sabon rubutu. Idan ka gwada za ka gane abin da nake nufi kai mai kallo na ko kuma ke mai kallo na a wannan darasin. To sai mu tafi akan mu koma cikin sticker har yau sai mu duba. Kun ga drawing nan aka ce drawing, sai ka zabi abin da kake so. Bari mu dauki motar ga, kun gani ko, sai mu azata inda muka bukata. Duk wannan misali ne, kun gani ko. Bari mu gwada muku wani abu ku gani game da saurin da nake magana akai. Bari in ƙara ma abin ga sauri, bari in dan tara shi yawwa. Barkan ku da yamma. Kun ga da yake sauri yanzu rubutu, kun gani ko, kun ga yana sauri ko, to bari mu rage saurin wannan da wannan duk gaba daya. Kun ga duration kamar 4 second ne ko, to bari mu kai shi kamar 8 second. To ku tsaya ku gani idan muka zo wurin, kun gani in ga rage sauri shi kuma, kun ga shi wanga yana sauri tunda shi ba rage mai ba, wannan ba rage masa ba. To ina so shi ma zan iya rage masa, sai in kai shi kamar shi ma irin 8 haka. Amma a kula wani lokaci in ka ƙara ma na gaba sauri, to na baya yana buƙatar shi ma ka ƙara masa. Kamar yanzu wannan kun ga 8 yake, sai kamar in kai shi 12 ko 14, ta yadda in ni danna zai tafi sannu a hankali. Amma shi kuma duk lokacin da aka ƙara, shi kuma nan sakan za su ƙaru. Kun ga wannan sakan 31 ne, da haka sai ka lura da tsawon bidiyon ka da yadda abin ke gudana. Ina ganin dai na ɗan bayani yanzu kan dalla ta yadda insha Allah duk wanda yake kallon wannan darasi, in Allah ya so na ɗan yi darasi wanda yake wataƙila zai ɗan hina kwanakin baya ko shekaran jiya zan ci. Kun gani ko, kun ga dukkanin su zai tafi sanu. Saboda haka a kula, kada ka ƙara ma na baya sauri ka ga na gaba sauri, abinda ka sa daga baya ka rage masa sauri, nika so in ce yana tafiya sannu ka ga na gaba na wanda kai farko ya ƙara sauri, shi ma akwai buƙatar ka dan ƙara masa saboda ya zama yayi daidai da sauran, saboda daidai wanda lokaci yake ba da balance. Na san insha Allah za a fahimta. To hayo game da sticker nan, idan kana son ka sanya hoto wanda ba cikin ne yake ba, a kula in ka ja kai drawing haka dan jawo haka, zaka samu kaloli ga sunan kun kayan kitchen, furniture, shapes, kun gani ko, sai ka zabi daidai labarin da kake so ka sanya me yake alaka da shi. Kun gani, kun ga abin nan Lottie Art, kun gan su duk kana iya sanya su, kun gani ko, sai ka sa abin nan wannan alamar, shikenan kaga ya zauna. Ko kuma koma cikin sticker, ko kuma dauko wani abu wannan mutum mu koma zabuwa, har yanzu Lottie Art nan. Kun ga wani abu da ya dan burge ni, ga wannan kekir, kun gani ko, kun gani, sai ka dan jawo da ita nan, sai dai ka ala ta inda kake so. Amma kada a manciki, ana iya ƙara girman abu, ana iya rage mai shi kamar nan, kun gani. Duk abin da ka sa nan kana iya ƙara mai girma, kana iya ragewa. Duk abin da ka sa kana iya sanya mishi delay lokacin farawa, kana iya canza saurinsa, kana iya sanya mishi fuse lokacin da zai karewa, kana iya ƙara mai girma, kana iya ragewa. Kada a mancike da wannan ƙa'idojin. Ba wani abu da rubutu ne, drawing ne, art ne, ko meye ne, abin da ka ɗauko ƙasa ne. Abu na gaba da zan nuna shine bari mu shiga nan wurin sticker, wurin ɗauko hoton da yake cikin wayarka. Bari in ɗauko hoton da yake cikin wayarta. Yanzu bari in ɗauki wannan, ga yanan, kun ga hotona ne ko, wannan na san kun ga bidiyon da ne a kai ne. To kun ga yanzu ga hotona ne. Yanzu ina son rage mai girma, shi ma sai in rage mishi girma. Kun ga rage mai girma, kun ga zan jawo shi a aza shi nan. Kun ga sai in tallafo shi ne, in kawo shi. Yawwa, ta bari in danna play ɗan uwa ku gani yanzu. Kun ga yanzu nan da sakan 31 na, amma yanzu ya zama 40 saboda na ƙara wasu abubuwa. Kun gani ko? Kun gani, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da yamma. Kun gani ko, ga ya tsaya na drawing, yana ta drawing din rubutu. To wannan dai don misali ne, ba wani bi ka'idoji ne na abin da ake so. Dan in sallama ce assalamu alaikum wa rahmatullah, da hannu zan sawa yana gaisawa da wasu abubuwa ga masu kama da wannan, da nuna cewa ana kaza, to shine. Amma dan in baku misali ne da yadda ake hadawa
saboda ko da kana so ka hada. Kada a mance ki yana so a bude sabon shafi za a danna nan ne wannan alaman ne ga nan. Bari in danna ku gani. Yanzu mu kaddarta a ce nan shafin ya cika ina son in ƙara wani shafi na gaba. To shi ma sai in buɗe haka. Shi ma sai in koma tsara abin da nake so in tsara. Kuma ina yanzu farkon shafi na budawa sai ya zanto da hoto zan farawa maimakon rubutu. Misali bari in ɗauko wannan hoton kun gani. Sannan kun gani ko sai in duba kada a mance kina wannan ka'idar zaka iya farawa da me wato zaka iya ƙara mishi girma afwan zaka sanya shi delay wurin farawa zaka sanya shi duration zaka iya sa mai sauri da abin nan. Yanzu wasu da niche delay din ga ba su gane bari in nuna muku wani abu ku tsaya ku gani. Kun gani yanzu bari in danna ya kai ƙarshe ne sorry yawwa to ku tsaya gani wurin fara nan kun gani kun ga fara kun ga da ya fara ku. To yanzu idan na sanya masa in na dawo nan na sanya masa delay kamar yanzu bari in kai shi ma 5 dan wanda abin zai fito a hidi. To yanzu in dan na play yanzu ga nan za ku ga idan ya kammala wannan shafin lokacin da zai fara shafi na gaba ku bari ku gani ba zai fara shi da sauri ba. Ɗazu za ku ga da sauri ya fara kun ga ya shiru kun gani kun ga ya ki fara ko kun gani. To wannan shine kun ga har yanzu bai fara ko to yanzu zai fara kun gani. To shine delay din da ake magana akai. Kun ga akwai lokacin da amfanin wannan delay din shine akwai lokacin da kana son ka yi dumi ne invitation ɗinka mai dumi ne to amma baka iya dumin ba to sai ka tsara shi yadda zai delayin kada ya zanto rubutun da kake yi ya fi wato dumin ka sauri. Na san mai saurari na fahimta shi yasa dole sai ka dan yi kokari ka saita lokacin da hannu ka rubutu tsakanin dumin da kake yi. Da haka saboda yasa suka yi shi yasa wannan application ɗin yana da amfani kwarai matuƙa kuma yana da daɗin yin al'amarin duk abin da kake so ka yi talla ne ta wata haja ɗaurin almeni suna ne birthday ne engagement ne wani abu ne ko me ne wanga dai abin nan application din zai taimaka wurin kai wannan abin insha Allah saboda haka su yi mishi wannan feature. Ina ganin in Allah suna ya kwabarin din komi da komi nan. Abu na gaba wanda adda muhimmanci kai shine ka tabbatar da kai saving din project ɗinka domin in kana cikin yi ka kuskure na danna na dawo baya yana lalacewa ba zan gwada ba dan in na gwada lalacewa zai yi saboda haka sai ka danna nan kun ga nan ya tambaye ka kai saving din wannan project sai ka sa yes. To yanzu kai saving yanzu wanga saving din project ba video na kai creating ba kai dai saving din project din a cikin wannan application ko da ka dawo gobe GB gata zaka cin masa. To yanzu sai magana saving din sa in kana son kai saving sai ka to nan wurin ga kun ga alama nan kun ganta ko kun ga ta nuna shi a to ba shi a ɗaya ba har saving. To sai ka sanya masa sunan shi wanga abin kada ka kula dan kasa shi can farko nan ma sai ka sanya. To kun ga mun sanya mishi ABC farko ko yanzu mu maimaita ABC kawai sai mu bar shi haka. To yanzu kun ga nan yana generating ana rendering movie ma'ana yana hada duk abubuwan da nayi yana hada su. Ai hakuri bidiyon ya zama kusan minti 18 haka zai fi dacewa dan in koyar da bidiyon saboda da kowa zai gane ki. Sannan zan yi upload din wannan bidiyon a YouTube ta yadda yanan kowa na iya kallon sa lafiya kalau lokacin da duk yake bukata insha Allah bayan na sanya shi a wannan abin nan a wannan channel din. Muna godiya kwarai da gaske ga nan yana generating zan kace recording saboda kada abin ya ƙara tsawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Kada amince wanda yake da tambaya da ƙarin bayani to shi za mu ƙara masa bayani insha Allah.